shigo ne. Bismillah. Vamos lá um abinci. Me ke faruwa ne Alhaji? Tun da ka shigo cikin gidan nan kake da ɗaure min fiska kake ta wani wannan, ya Allah me ke faruwa Alhaji? To. Bani shokanin zuwa maka miya. Alhaji laifi ne maka ne? A komai ina da hannu. Ina da hannu. Ba za ki ci ba ne? Bari in fara maka ruwa Alhaji. Alhaji, zancen da ne maka da zuwa wayan nan ne ya bata maka rai ko kuma akwai wani magana daban ne? Daga ce gyara abin kashe zama abin fishi? Wani zance muka yi? Ka duba fa ka gani yau shekarar mu 10 da aure Alhaji. Allah bai ba mu haihuwa ba. Yanzu ni da na je asibitin likita ya ce in taho da kai mu je ai mana bincike tare a gano wake da matsalan kai ne ko ne. Ba magana ba. To me ke faruwa wani laifi ne maka ne Alhaji? Ai gara ka gaya ne in baka gaya min ba ina zan su ne kuma an gyara laifin. Shine ake faɗa wani abin gane zaune gari, zaman banza wata rana ya fi amfani. Ki duba ki ga yadda nake nan da kamfanin babankin nan, bacin amana. To yau in Alhaji babba zai yi kame-kame ba zai sanar da ni ba. Ina can zan ɗauki jirgin sama na ji abin da ake ciki zai yi kame-kame. Ai gara sanar da ni, kuma duk maganar nan na san kin sani, ke ma baki sanar da ni ba. Me ke faruwa? Ya min alkawarin koda da hannunka a cikin wannan maganganu bai zai taɓa babu hannuna ma ai babu hannuna. To alhamdulillah. Ba na taɓa ganin hannuna ba. Allah ya sa. Ba na taɓa ganin hannuna ba. Allah ya sa. Me ke faruwa yanzu? Haba Alhaji, to ai wannan ba abu ne wanda za ka yi fishi ba. Kamata yayi yanzu. Ba zan yi fishi ba? In ka gama cin abinci na. Babban manajan kamfanya ana kame-kame an kama mutane sun fi 20 da 'yan kai, ba zan yi fishi ba? To ai abin da ya sa ma ba a sanar da kai ba Alhaji babba bai sanar da kai ba baba. Domin baka nan kuma kai tafiya. Ni ma ana min daukan barawo kenan. A'a. Zancen wannan bai taso ba. Yanzu ya kama ni. Ni mai zo kama ni. Zancen ka bai taso ba. Zancen ka bai taso ba. Don Allah don Annabi ka kwantar da hankalinka. Duk dai abin da yake faruwa idan ka gama a cin abinci shi Alhaji ma ba. Wani abinci zan ci ne ana kama mutane ban san abin da yake faruwa ba. Ana kama mutane a kama wannan sekretar na ma an kama shi. Me yake faruwa? To. Me Alhaji yayi baya da?
shi kenan ya tura ni Afirka, ya tura ni bayan duniya, ya zauna yana kama yan aiki. Mutane ba yadda, amma fa Alhaji wannan zance fa gaskiya kai ne ka duk ni na ga laifinka ne wannan zance gaskiya Alhaji. Gama tun da ka ɗauko zancen wai za ka karo wani aure wata amarya a gidan nan, wallahi yaran kan nan suka tada rashin kunya suka soma wani su zo gidan nan suna mini kallon tsiya, su zo suna mini wani cin mutunci hakan nan. Kaga tun daga nan kenan suka ɗau confiance, suka samu suka zazzauna suka bambam ƙarfi suka wannan. Ba ta gani ikon ka gani yanzu daga ɗan tafiya sace biyu ba ta gani ikon Allah. digan da suka yi ba ta gani ikon Allah. An ƙara isabi sun yi sata, baba ya kama su 20 da yan kai 24 ya ce 20. ka gani to Allah ya sa mai ba abokanai na ciki. a inda sun ma dai da laifin su ba za a ɗauke su haka ba, abinda suka yi a ɗauke su a rufe su ba. In su ma suna ciki dai kawai a duk koma wane ne a rufe, amma ban da kai. Dai inda muka yi da shi ɗazo a waya, inda ya kira ni ɗazo ya sanar min cewa ya je banki, ya je ne banki sai fitar da cewa akwai kuɗaɗen da aka fitar da shi masu yawa daga banki, kuma a bayan ka ne wannan abin ya faru. Waye fitar da su? Allahu alam. Dalilin da ya sa ya je yo bincike kenan ya kama waɗannan mutanen da ka samu labarin ya sa su a kusa. Tafiyan da kai na ɗan tafiyan ka nan shine ya sa waɗannan yaran ko wane ne Allahu alamu cikin su ne ma'aikata suka je suka fitar da kuɗaɗe, ba kuma da sanin shi ba da sanin ka ba, na sani. A zama na sokin shi ya ci ya kira ni ya sanar da ni abin da ake ciki, in san me ni ma zan kawo gudunmawa, domin yau shekara na wajen 8 a cikin wannan tabbas na aiki. Ban taɓa cin amanan Alhaji ba, amma ni dai na gani Alhaji ya ci amana na, tun da duk mutane na har da amini na Alhaji ya kama su. Ban san da wani ido zan kalli Alhaji ba yau. Me ke faruwa? Alhaji ya sha asarar kuɗi a kamfanyan nan, bai yi kame wannan irin kame ba. Me ke faruwa? To kai yanzu baka san adadin kuɗin da aka fitar da shi ba. Kamata yayi yanzu ka gama cin abincin nan ka kira shi baba ya yi maka bayanin duk abin da yake faruwa, abubuwan da suka wuce a bayan ka. Aka ce ruwa fa baya tsami banza, shi da dalili. Kina ganin zai amsa mini in na kira shi? Zai amsa maka ma, ko ni ba shi yan kira sa baka wayan ba? Ku yi magana? Bismillah. To gama cin abincin ma Alhaji. Ai banda tun da muka yi waya ɗazu nake ta shiri na ce na yi maka girki na ci kwalliya na ce Alhaji na ya yi tafiya gashi Alhaji na dawowa kuma Alhaji ka zo ka dinga wani ɗan fishi haka na. Ana maganar hukuma ina kwalliya ina jin daɗi, ana maganar hukumai. Gaskiya kawai dai ka gama cin abincin nan mu kira shi mu gama zancen nan yanzu nan. Ni kuma in ba muryan Alhaji babba na ji a telefon ba zan iya yi. To shi kenan bari in kirawo shi ba. Bari in kira shi amma gama cin abincin tukun iya haƙuri ka ci abinci ma ba Alhaji na. A kira shi dai. To zan kira shi. To wani na ci. Don Allah ki kira shi. Zan kira shi mun gama cin abinci. Kira shi yanzu in san me ake ciki. To shi kenan bismillah. Inda suna na ma gare gaya mini yanzu. In takarda ne in baki takarda. Domin na san kame-kamen da Alhaji yake nan mutane za su daɗe a kursuna. Bai taɓa kame-kame hakan nan ba. Mutum ne mai haƙuri. Sun yi masa barna ne sosai Alhaji fiye da inda kake tonawa. Bai kira sunana ba. A'a ba. Don me yasa? Domin a cikin binciken ya nuna cewa a bayanka ne wannan abubuwa ya faru. To me yasa bai sanar da ni ba? To kuma ka san watakila bai son ya taya maka da hankali, yana son kai maka samu kwanciyar hankali, aikin da ya sa ya tura ka zuwa ka je yi nan. Shi yasa bai son ya taya maka da hankali don kai gaggawa ka dawo kuma baka gama wancan aikin ba. Watakila dalilin kenan. To Allah sarki ai ya kama waɗansu, akwai wanda na ji ma yan wanshi ya rasu a can gida. To yanzu yaushe zai shirin har ya tafi gida. Ba shi ya ja kan shi ba. To wanda da ya ja ruwa shi ruwa ke doka dama. To wanda ya bar matan shi kuma can. Oho dai ya gano su. Ishi iyayen
yan uwan Hafsin da kike kiran nan kike tambayar su ina Hafsi duk naji mace dai in tana gidan aure ta gode Allah, abinda ike waje ba na ta bane. In tana gidan aure ta gode Allah, ta rabu da waje kada ta dinga kula da abin da yake waje, ta kula da abin da yake cikin gidanta, shi ne fi mata. Abin da zan gaya min kenan, shi kenan ku bar mu maza mu yi aikin mu kawai. Bari ƙarin jan gaba banki, ban san me zai gaya min ba, amma kika ga na daɗe ki dinga kirana. Don babankin nan ya isa ya ajiye ni daga baya ce miki ba ni bane. Ya yi min alkawarin da shi wannan ba. To ni ba wannan ba, wata hanzari ba gudu ba. Na ce ka kame kuli-kuli daga Afirka nan. Ka kame ka tawo min da kuli-kulin nan kuwa? Lokacin da na je kasuwa. Aka kira ni a waya aka ce baba ya kama mutane 8. Shikenan hankalin kai tashi kamar tun daga nan ciki ne juye. Ina tsammanin maganar Hafsi ne ai. Baba ke kama su. Aka ce ya kama 8. Zan yi ta kuli-kuli? So shi kenan. Zan me ka kama ne? Haba alhaji na me ka kama ne yanzu da ka? In na je na jami'in da babanki zai faɗi ina zuwan buɗe abin da na kame ki. To shi kenan. Yawwa. Na gode. Na gode. Allah ya albarka. Alhamdulillah. Yawwa jifa ni ta wuce kanka ta fada kan kowan kowa. Alhaji kenan. A kisan abin dariya a kowanne ba su taɓa shi nan yadda gidan hukuma yake ba. Su aje su ɗan duba. Ai haka ce ma ko wani annabin da ya fursu na ai ba laifi ba ne. Alhamdulillah tun da dai alhaji na baya cikin shi kenan su ƙara da can su je su ƙara ka. Ko alhajin kima na ciki Allah bai shi na alhajin kima bai ciki. A baba kan bai zai min alƙawarin banza ba ne. Ai na ji daɗin maganar ki. A to shi kenan. Na ji daɗin maganar ki. Alhamdulillah. Allah ya saka da alheri. Amina. Allah ya bar mu tare. Amina. Allah ya albarka. Amin ya rabbi. Ai haka nake so ga dinga min irin kalmomi haka kuma ai kenan. To na gode alhaji. Ba komai. Masha Allah. To